Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da sake haduwa wani sabon shirin na Madubin Kabara. Sunana Usman Kabara. A cikin shirin da kuka fi sani da Madubin Kabara ko kuma wasu sukan kira shi da Usman Kabara Show. A koyaushe muna tattaunawa da 'yan Afirka, musamman 'yan arewacin Najeriya, musamman masu magana da harshen Hausa ko jin Hausa, wanda muke zakulu su a duk inda suke, ko a waje ko a gida, musamman in suka shigo irin kasashen nan mukan ji me ya kawo su, wanda kuma suke zaune a cikin me suke yi a cikin kasar, sannan kuma wace irin gudunmawa suke bawa al'ummar su. Dawa muke magana. Sunana IMA IDRIS, wacce aka fi sani da Girls Talk Series, haka suke kira na. To ni dai ma'aikacin lafiya ce, ni likita ce. To Dr. Na'ima, barka da zuwa Madubin Kabara. Na gode. Sai ga ki kusa a America ma sai ga ki a ɗakin yin Madubin Kabara. Wallahi. Me ya kawo ki Amurka? To na dai zo ne, akwai abin da ake kira Mandela Washington Fellowship. Na yi applying last year, shekara ɗaya da wuce kenan, wajen September haka. To a Afirka ana ɗaukan youth matasa a gaba ɗaya Afirka kusan 700 haka, amma a Nigeria mu 57 ina ji aka ɗauka. A cikin wanda suka applying sun kai kusan 9,000 da wani abu. Sai aka ɗauki mu, aka kamu nan. To nan da aka kamu, an kamu ne kaman training ne na leadership, jagoranci. Yawa, yanda za a koya maka yanda za ka jagoranci al'ummarka. Kuma duk wanda suka kawo nan duka demu din yan shekara nawa ne? Tsakanin shekara 25 zuwa 35. To amma duk wanda kuma aka kawo nan din, dukkanmu muna yin wasu abubuwa na canji a inda muke al'umma mu. Dukkan mu haka. To duk wanda yake kallon mu yanzu haka ba zai yi musun cewa kowa ya san ki a shafin YouTube da wasu shafuka na social media ba, wanda kike magana akan Girls Talk Series nan da kike magana, wanda kike magana da kai tsaye musamman da 'ya'ya mata, wanda yake magana ce ta lafiya da rayuwarsu, amma na san yana cike da kalubale. To kafin mu je wannan, wace ce IMA IDRIS daga iyaye zuwa yanzu, da inda ta makaranta da sauransu? Asalin mu 'yan Yobe ne, Gaidam. Babana dan Gaidam ne, sannan kuma an haife ni a Kano, aka haife ni. To amma na yi secondary school ina a Lagos, a Queen's College Lagos. Daga Queen's College kuma na zo na tafi China, na je na yi university ina na medicine. To yanzu kuma na da na fara aiki, kuma na kusan kammala masters ina, wato digiri na biyu. Yawa, digiri na biyu. To me kika kware a likitancin? Yanzu gaba ɗaya ne, general practitioner ne. To amma kuma masters ina akwai abin da yake yin shi population and reproductive health, yana kunshe da abubuwan da ya danganci lafiyar mata wajen haihuwa, komai da komai da ina mata. Gaskiya nan fannin na fi so. Me yasa kika fara tunanin yin Girl Talk Series? Lokacin da fara, abu ɗaya na lura, asibiti mata da yawa suna zuwa da matsaloli da zaka ga ba ma sai sun zo asibiti ba, ya kamata su sani. To wasu su gaskiya zan ce kai yana duni ba su sani ba, to sai ga suna yin wasu abubuwan. Sai na lura da cewa wato prevention, akwai abubuwa da yawa da za su iya kubutar da su, ba ma sai ya same su ba. To amma yadda yake ba su sani ba, wasu kuma sun sani, sun ci to bari kawai in fara wannan. mu kan mu sauki ne a wajen ma'aikatan lafiyan, ba su zo wani abu ya asibiti da same yawa su yauwa ba ka samu wannan tushe. Kalubale ne yawanci, irin magana da kike zaki ga cewa videos ɗinki masu sauraro ko kallon mu za su ce ai kina maganganu irin a ce bangaren jikin mata, sassan mata da basu saba ji ba, suna ganin bambar, ko su ma za su ga ya saba ma al'adar Bahaushe, ya saba ma addini. Yaya kike kallon abu? Kin tuntuɓi wasu malamai ko wani abu ne kafin ki fara? Yaya kike baki tunanin cewa wannan zai fi baki matsala bakila a cikin al'umma? Da zan fara na san tabbas zai bani matsala, saboda abu ne da babu wata taɓa yi. To ni kuma na zo na fara daga sama. To amma a tunanina abin al'ada ne, ba abin addini ba, saboda ko addini akwai tsafta, kuma ko a islamiyya ana faɗa maka sunayen abubuwa da yawa. Al'ada ba abin da ba a koyarwa. To amma
wai a ce ka faɗa ban ga amfanin shi ba, saboda ko muna so ko ba ma so yanzu duniya ta ci gaba, yara ƙara wayewa suke. In ka faɗa ɗin za a fi fahimta, to amma idan na faɗa ɗin wasu da suke ɗaukar shi da wani manufa kenan matsalar su ce. It has everything to say about them, ba wai ni ba, saboda ni abin da na faɗe shi wajen koyarwa ne, ba wai na faɗe shi bane da wani kawai jin daɗin zance ko kawai jin daɗin zance kwata-kwata. To inda suke ɗaukar shi wannan matsalar, kuma ban ce wai kowa sai ya yarda da abin da nake ba, ba wannan ne matsalata ba. Ko da a ce mutum ɗaya ne ya dauki abin da nake koyar, alhamdulillah okay. Ba kya san irin kamar irin cyber bullying da ake yi, misali a ce wani ya maka barazana, kina kaza wallahi sai an yi kaza, ko sai mun sa an kama, ko a sai mun hada ki da hukuma kaza, kina samun irin wannan? An taba barazana, dan na taba zuwa ma Hizba lokacin hukumar Hizba ta Kano, kwarai kwa da na yi amfani da mannequin na zan koya wa mata da ake duba breast cancer, haka sai na amfani da shi. Aka zo za mu je mu kai ki kara saboda sankaran mama, yawwa saboda ai gwamnatin Kano ta hana amfani da mannequin din nan sauransu. Wato dan mutumin da ake nuna abu. Yawwa naje da kaina, naje wajen malama Umma Kulsum, ba zan ta manta ba, nace mata gashi ga, tace to abin da ke daidai ne, koya ma take ba wani abu ba. Tace wannan abin tace wannan abin ba da ku ake ba, wannan harkar lafiya daban ce, wannan harkar kuma da aka ce a daina daban ne. Kuma batun ba kunya a harkar lafiya da magana addini. Yawwa batun cyber bullying, duk wanda ya shirya dama ya fito duniya dole zai shirya masa cyber bullying. To amma wannan lokaci ne. Ya alaka ki take da mahaifi da uwa da uba, saboda yawanci iyaye suna taka rawa sosai wajen renon yaran su da zama yanda za su zama a rayuwa da sauransu. Ya kika taso a gida? Gaskiya gidan mu idan boko ne. Ku nawa ne a gida? Mu wajen baban mu 14 ne. 14. Gaskiya gidan mu yan boko ne. Zan iya cewa ma dole ne boko a gidan mu. Kuma babanmu yana jajircewa especially wajen ilimin 'ya'ya mata. Za ka gani makaranta dole sai kin yi shi da sauransu. Kuma gaskiya dai he has been very supportive, babanmu sosai. Da Allah ya masa rasuwa yanzu, ya rasu lokacin lockdown. To amma gaskiya ya jajirce a kanmu, ba karamin. So ya maganan karatun addini ya kuke ku shigar da shi cikin rayuwar? Duka, in fact babanmu yana da Islamiyya. Tashi ta kanshi Islamiyya. Yana da Islamiyya. So da yawanci kice da ta buge sai ki zama ya sanya da ke ba. To da yake ni yawanci rayuwata ba a Lagos ne, China da sauransu, to ni ko da yaushe ina kan hanya. Shekarar ki nawa a China? Amma 6. Zaki iya gaishe ni da Chanisanci? Ni hau ma. Ni hau ma. Da ai kowa sai na ji wannan. Tunda dai makarantar mu koyar. Sai ka koya? Zaka koya, amma kuma wajen koyarwa da English ne. To amma dai ka sani da zaka samu kanka je kasuwa kai sauransu. Akan ce in ka je irin wayannan kasashen akwai wariyar launin fata, kabilanci, kin fuskanci wannan? Ba zan ce suna da wani launin fata ba, kabilanci, sai dai in ce yawanci ba su saba ganin baƙaƙe ba. Irin bakon al'amari. Yawwa su ne kawai. A cikin wannan shiri da kike na Girl Talk series, menene babban abin da yanzu na tambaye ki kafin mu gama hirar nan, ce Na'ima me kike son mata su dauka daga cikin wannan abin da kike, me zaki ce darasin da kike so ki koya a dunkule? Darasin shine su dauki, ya ke faɗan, su zama they are in charge of their health. Wato su zama suke lura da lafiyar kansu da kansu. Yau su lura da lafiyar su, kasu saka kansu situation inda sai sun shiga wani irin hali da za a zo ana lahaula. Saboda abin da nake yawan gani kenan, ka ga mace abin da ya kamata guda ta zo ta samu, shi mijin ya gudu, 'ya'yan gaba ɗaya ba wanda ke kula da ita, abin da za ta iya, so su zamanta san health din su, lafiya ita ce jarin kansu ake kira. Yawa jari. Amma sun asibiti kike aiki yanzu, koko kawai YouTube din nan kike kina faɗa musu, koko kina aiki a wani wuri? Ina aiki a asibiti. Kina aiki a asibiti? A Kana. Kuma ina yin wannan abu. Na kuɗi ko na gwamnati? Na gwamnati. Kina ba ƙasa gudunmawa ke. Sosai. To mu dawo kan maganar Yali kaɗan. Me kika tsinta a Yali da kika zo? Tunda magana ce ta koyar da shugabanci na gari ga matasan Afirka, wanda tun zamanin Obama suka gabatar da shirin. Na yi hira da mutane da yawa a wasu gidajen rediyo ma da ne aiki da sauransu akan Yali. Me kika tsinta da kika zo Yali? Gaskiya zan iya ce maka tunani na canja daga 10 ya kuma 90 zan ce. Kuma sannan na lura da wasu kurakuran
yadda nake tafiyar da al'amarin da program ina da wani rayuwa ta haka da yadda ya kamata ka karanci jama'a inda suke operating haka sannan kuma banda wannan da yadda zaka iya matso da mutane kusa da kai banda wannan kuma amma abin da na fi koyan darasi wato a zaman America gaba daya saboda sun koya mana wasu abubuwa an kai mu wajaje sosai wasu abubuwan nasu zaka gani ba kaman inda mutane ake dauka a gida ba a gida zaka kawai muna kallo ne a TV ana waito amma idan ka zo nan ka zauna da saboda abin da suka karantar da mu ba wai zama a aji bane muke kula a'a za a dauke mu shiga aji kuma kuna fita yawa a kai mu prison a kai mu wani history waje a kai mu court din su banki haka duka to anan leadership abin a ciki yake yawa haka suke sai na fuskanci cewa yes akwai nan dai sun riga sun wuce mu kowa ya sani and we have a long way to go back home to amma gaskiya ya shape ne mind ina sosai fiye da kamar yes kuma inda na zo to ta yaya zaki amfani da shi kika koma to wani ai sirri ne ya wasu to abin da za a yi idan yanzu kika je Najeriya za mu sa a bibiye ki mu gani ta zama sabuwar leader sabuwar shugaba a na tabbata za a ga wannan canjin ga mun yi hira tun farko amma ban tambaye ki ba shekarun ki nawa to kaga yali tsakanin dai shekara 25 zuwa 35 a nan ne kina tsakanin 25 da 35 kun ji kwana dai ina tsakanin nan to matasan mu a gida menene babban abin da ya kamata kike ganin cewa su sa a gaba saboda kin ga akwai abubuwa da yawa da matasa ne kashin bayan al'umma kuma suke tarwatsa al'umma me kike kallo matasan mu a gida abu daya zan ce canji kenan canji ya kamata ya starting daga kanka don lokacin da na zo muka fara abin nan ina ganin abin da nake ba a matsayin wani abu babba nake ganin shi a matsayin contribution ina na wannan social media da kike na magana da mata da lafiyar yawa ina ganin shi contribution ina da zan iya bayarwa to al'umma kenan ba na ganin shi a wani irin wai babban abu nake a'a to ya kamata a ce kowane dan adam canji ba sai ka fita ka je kana koya jama'a ba me yawa yanzu kai ma'aikacin banki ne akwai mutane a gida da yawa da ba su iya amfani da ATM ba saboda turanci ne za ka iya fita ka dinga koya mutane da ake amfani da ATM da Hausa irin abubuwan nan ko kuma anguwar ku akwai kwatoci sosai za ku iya fara irin youth organization duk sati a ce ana share anguwa da sauransu ba wai komai sai an jira gwamnati ta yi ba cin ya kamata ba aikin ka fara daga kanka din saboda true hakan sai in ga an fa achieving abubuwa da yawa gaskiya ni da shi ne shawara daga ƙarshe za mu ce to muna miki fatan alkhairi kuma a ci gaba da abin da ake sannan kuma na tabbatar mutane da yawa suna bibiyar abubuwan da ake kuma suna jin daɗin sa saboda ko ba komai waɗanda suke yaban abin da kike yi sun fi waɗanda za su soki abin yawa saboda haka karki kasa a gwiwa sannan duk inda kuke muna alfahari da ku muna kaunar ku a duniya kuna daga darajar Hausawa ne da mutanen kasar mu gaba daya har ma da nahiyar menene sakonki na karshe ko gaisuwa masu bin kiɗin sakonki na karshe saboda na tabbatar da ki so ki ce wani abu ga masu bibiyar shafukanki masu bibiya ta su ne suka kawo inda nake because su ne kamar jari na zan kira su kuma da ba dan su ba zan tsinci kaina a nan ba sannan kuma da wanda suke bina da wanda ba sa bina da wanda suke gane abin da nake faɗa da wanda ba sa gane gaba ɗaya din na gode to salamu alaikum Allah mai da ke gida lafiya amin